labarin dunia. Masalar soyayya baka san masalar kurwa ba bai yadda bai ji amma ta rike shi kwata ce ba zali wuya kudai ba duba yanda muka wuce tafiyar dinka a ciki bai sasanda ba majinyaci bai tsira ba mai jinya te bai tsira ba likitocin ba ba su tsira ba so mai sufara aljani kuma ya wuce aljani shomanci don su ma ba su tsira ba ido na laika na gano ba abinda ya kai shi a dandano. Cikin sa wadansu samsa wasu kau baki yayi barbara su kalma ce ya raka don mai cike na manzuciya baya kyale mai furfura ita ce ke daukar rigimar fuska ke bayyana yanayi baki a ciki yayi fasara madara da zuma duka na ciki ce na madaci na ciki sanya sai launin kankara so mai karfin duniya ba uban da ya kai shi hayaniya. Sara su farku kan kurciya talaucin bawa ciki dole sai masa hidima domin shi bai ji makiya su bai kyale mai kurciya su ba ciki bai tsira ba wane zai masa turjiya na kare duka binkice mai naira ko mai ilimi su duk ma ba su da kariya shin wane wane zai ce mani yaya kuma yin masa tambaya na leka har da siyan da ba kuma ba sa tashi rikiwa har sun iya zancen kimiya su kina gano ba abinda ya kai shi a dandano.